ilimi shine sirrin. Idan kika ji tsoron Allah, kika tsare dokokin Allah, wallahi duk ilimin da kike so Allah zai baki. Babu abinda tsoron Allah bai kawowa na alkhairi. Duk wani alkhairi da ni'ima na duniya da lahira da kike iya tunawa, tsoron Allah yana iya baki shi. Rashin tsoron Allah kuma yakan iya hana ki dukkan wani jin daɗi da daraja da ɗaukaka a duniya da lahira. Idan kika ji tsoron Allah ‘yar uwa, za ki samu ilimi. Idan kika ji tsoron Allah, za ki samu dukiya. Idan kika ji tsoron Allah, za ki samu matsayi. Idan kika ji tsoron Allah, za ki samu dukkan abin da kike so na rayuwanki. Ɗazu wata tana cewa wasu maza suna da tunani na cewa idan mace tana jami'a babu yanda za a yi ta samu mijin aure, saboda mazan suna cewa idanta ya buɗe. Wallahi matsalan daga gunki ne. Ki tsare dokokin Allah, ki ji tsoron Allah, za ki sha mamakin mijin da za ki aura. Kina jami'ar, Allah zai kawo miki miji nagari, domin yana daga cikin wato istilahat na mata a yau. Idan suka ce Allah ya bamu maza nagari, ko kuma malam a mana addu'a Allah ya bamu mazaje nagari, ba suna nufin bawan Allah mai yawan tsaye da sallah bane, mai yawan azumi, mai yawan karatun Qur'ani, mai yawan istighfari, ba shi suke nufi ba. Suna neman wani dan kwamishina, wani ciyaman hakan na wani permanent secretary, ko kuma mai kuɗi, shi suke nufi. To albishirinki, idan irin wannan kike nema, wallahi ki ji tsoron Allah, Allah zai kawo miki shi. Sirrin da yasa Ibnul Jauzi ya samu ilimi da ɗaukaka yake gaya mana shine jin tsoron Allah. Allah ka ba mu ikon jin tsoronka.